Akwai wata sabuwar fasaha mai ban mamaki da ɗimbin al'ajabi, wato idon roba mai fasahar zamani, a Turance kuma "bionic eye", wadda masana kimiyya suka ƙirƙiro a ƙasar Australia. Wannan fasaha tana ba wa mutanen da suka rasa gani ko idanu damar ganin duniya ta wata sabuwar hanya. Bionic Eye wata na'ura ce da ake sakawa a cikin idanu ko ƙwaƙwalwa. Wannan na'urar tana amfani da kyamarori a cikin gilashin zamani. Kyamarorin suna ɗaukar hoton abubuwa kuma suna turawa zuwa ƙwaƙwalwa inda gani yake dawowa. Bayan wannan nasarar, masana suna fatan nan gaba za a iya dawo da cikakken gani ga mutanen da suka rasa idanuwansu baki ɗaya. Wannan yana nuna yadda kimiyya ke sauya rayuwar mutane, kuma yana nuna mana cewa babu abin da ba zai iya yiwuwa ba idan aka ce maka ikon Allah sai kallo.